masoya Nura M Inuwa suke? Ina masoya Nura M Inuwa suke? To yau ga wata sabuwar waƙa ta Nura M Inuwa wadda ya saki. Dama na gaya muku indai kuna tare da official Ado Gwanja TV, insha Allahu za ku ke samun update na duk wani mawaƙi da kuka sani a wannan nashiya tamu mai albarka. Official Ado Gwanja TV tasha ce da ta ta'allaka akan kawo muku update na mawaƙa iri-iri da muke da su a wannan zamani namu mai albarka. Sai dai yau Nura M Inuwa ya saki wannan waƙa mai suna 'yan yara, wanda za ku ji a ciki har yana cewa 'yan yara ni fa ban raina ku. Maganarka haka take Nura. 'Yan yara ni fa ban raina ku domin su ne masu tasowa. Shi yasa ni ma na ga ya dace na kawo muku wannan waƙa ta Nura M Inuwa mai suna 'yan yara ban raina ku. Hakika in kana tare da wannan tasha tamu mai albarka, za ka ga kana samun update na mawaƙa akai-akai. In wannan ne farkon zuwa naka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alama subscribing, wato alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun yi update mun ɗora za ka gani insha Allah. Indai kana tare da wannan tasha tamu mai albarka, wato official Ado Gwanja TV. Indai kana tare da official Ado Gwanja TV, za ka ke samun update na kowanne mawaƙi akai-akai, musamman manya-manyan mawaƙan da muke da su gingima-gingima, da gwarazan mawaƙanmu, kai har ma da ƙanana, da masu waƙar soyayya, da masu waƙar sarauta. Indai kana tare da wannan tasha tamu mai albarka official Ado Gwanja TV, insha Allahu za ka ke samun update da zarar mun ɗora, amma ka tabbata ka danna alamar ƙararrawa, wato alamar subscribing, yadda da zarar mun ɗora za ka gani insha Allahu. Official Ado Gwanja TV, indai kana bibiyan mu a koda yaushe ka danna mana alamar subscribing, insha Allahu za ka ke samun update da zarar mun ɗora. Official Ado Gwanja TV ta ku ce har kullum.